Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. So friends, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da kasancewa a cikin wani sabon bidiyo. So insha Allahu a wannan bidiyon zan nuna muku step by step yadda za ku yi claiming coins sama da guda 50 a cikin Aba coin kafin a yi listing ɗinsa a exchange a fara sayarwa. So da farko ku yi like na wannan bidiyon, waɗanda ba su yi subscribe ba kuma su danna man alamar nan ta subscribe, wanda hakan shi ne zai ba su damar idan mun ɗora sabon bidiyo a sanar da su zo su kalla. So ba tare da ɓata lokaci ba, kai tsaye mu je zuwa cikin bidiyon. So da farko abin da za ku yi shine ku shiga Telegram, ku shiga kan Aba coin ɗinku, ku shiga start game. So kamar yadda kuke gani gashi yana loading zai buɗe. So zan nuna muku step by step yadda za ku yi claiming na Aba coin tokens sama da guda 50 kafin a yi listing ɗinsa. So kamar da kuke gani anan za ku ga nawa da suka converting ɗinsa, za ku ga 291 nan. So yanzu zan nuna muku yadda za ku yi claiming na waɗannan tokens ɗin kafin a ci an yi listing an fara sayar da shi, wanda idan har baka fara mining na Aba coin ba, so akwai link zan ajiye a description na wannan bidiyon, wanda hakan zai baka damar da kai ma zaka iya samun koda kaɗan ne kafin a ce an yi listing ɗinsa. Duk da cewar an ce sun daina mining, su akwai hanyoyi da ake bi wanda ake iya samun Aba coin tokens ɗin kamar da kuke gani. So kamar da kuke gani wannan staking ɗin kada mutum ya danna shi. Kamar da kuke gani idan kai staking na coins ɗinka ba za su fita ba har sai bayan wata 6, za ka samu 30% na abin da ka tara, lokacin ya ƙara daraja kenan. So kamar da kuke gani anan za ku ga akwai alamar tax a ƙasa nan haka. So ku zo ki clicking akan alamar tax nan, kamar da kuke gani na clicking akan ta haka. So za ku ga cewar gashi tax ɗin ya buɗe, za ku ga akwai abubuwa da yawa a gurin kamar da kuke gani gashi Aba coin, hold wallet, semin chalk, mass coin, gashi za ku ga sun ce more tax soon, be patient. So yanzu abin da za ku yi nan shine ku shiga wannan Aba coin na farkon. So kamar da kuke gani a nan za ku ga nan cewar following na handles za ku yi a nan. So already ni na riga da na yi, sun bani coins nan. So game da kuke gani za ku ga anan in kun yi following nasu a Instagram za ku samu 2 Aba coin tokens, wannan ma haka. So gashi nan wannan abin da za ku yi a cikin wannan Aba coin ɗin kenan, za ku subscribe na YouTube channel ɗinsu. So ko da ka yi a baya in kai shiga kai ka sake verifying za su yi ƙara ma coins ɗin. So wannan na farko kenan. So kamar da kuke gani gashi za ku ga wannan na biyun gashi hold wallet, kamar da kuke gani sai ku yi clicking a kansa haka, shi ma za ku ga ya buɗe. So shi ma kamar da kuke gani za ku ga cewar gashi. So shi ma za ku yi following na Twitter handles ɗinsu, Instagram, Facebook da kuma joining na Telegram channel ɗinsu, wanda hakan zai ba ku dama ku samu ƙarin coins na Aba coin tokens da yawa kafin dai a ci an yi listing ɗinsa. So kamar da kuke gani gashi wannan shi ma na ukun nan, shi ma gashi za ku ga nan following na Instagram handle ɗinsa ne. So subscribe to channel, subscribe da na community da kuma chatting. So shi kuma nan za ku ga cewar +1 ne. So duk wanda kuka yi akwai adadin abin da za su yi ba ku a ciki, wanda ina tunanin dai har aka accumulating ɗinsa ma ya fi tokens guda 50. So insha Allah wannan abin in dai kuka yi shi za ku ga sun ƙara muku coins akan abin da kuka tara. So ga nan ma +2. So gashi nan iya abin da za ku yi simple ne, kawai ku shiga ku yi following na handles ɗin da suka baku, za ku ga coins ɗin ku ya ƙaru. So wannan shine abin da nake so na nuna muku a cikin wannan bidiyon. So idan har kun ji daɗin wannan bidiyon da na gabatar muku, ina mai roƙonku da ku yi mana like a wannan bidiyon, ku danna mana subscribe a wannan channel ɗin, waɗanda ba su yi subscribe ba kuma su danna mana alamar nan ta subscribe.
So idan kuma already kai mana subscribe muna godiya, muna roƙon kuma da kai mana like a bidiyon nan. So na gode, sai mun haɗu a bidiyo na gaba.